Yanzu nan an gano dalilin da ya sa ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP yake faɗuwar zaɓe a duk lokacin da ya fito takararsa ta zaɓen shugaban ƙasa. Mai sauraro ka ci gaba da bibiyar mu domin sanin me dalilin hakan. Kar ka manta kai kokari ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa kai mana like da sharing domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mu ɗora a wannan channel ta Hausa 24 TV. Dan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP wato Atiku Abubakar wasu na ta'allaka faɗuwarsa ne bisa addu'ar da marigayi babban malamin nan na addini wato Sheikh Jafar ya yi masa. Sai dai kuma ba a nan gizo yake saƙa ba. Wata majiya ta tabbatar da cewa iyayen jam'iyyarsa ne gaba ɗaya dama ba sa yin sa kawai dai suna tsaye da shi ne sakamakon babu yadda za su yi kuma sannan babu ɗan takarar da ya cancanta a tsaye da shi ne a jam'iyyar tasu ta PDP. Sai dai yanzu mun sanar cewa wani shekarar 2027 ba za su tsaye da Atiku Abubakar ba sakamakon tuntuni ke faɗuwa a cikin wannan jam'iyya ta su kuma sun ƙaƙarsa an shi mulkin wannan jam'iyya. Mai sauraro ka ci gaba da sauraron mu domin yi mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyo.